Allah ni dan guda ne kamar liman a gaban nan. Sai ma sarka ka bani dama in nuna mai cewa dan sai ya mana laifi ba wanda ya sa ya shiga gonarka ya fita lafiya ba tare da mun hukunta shi ba. Nan ba jimawa ba za ka ɗauki gawar ɗanka na san abin zai matuƙar baka tsoro. Ni? Touch me, touch fire. Leave me, leave me dangerous. My name is dangerous. Kamata ya yi ka bani dama. Mu nuna masa cewa tabbas dan sai ya taɓo ruwan dafa kansa. Domin idan muka ba shi samfur zai san cewar dan sai ya taɓo masa ajalinsa. Ka bani dama ko kaɗan ne masa iya ne Ku bar shi. Ku zo mu je. Za mu dawo. Za mu ware. Ta ka bani dama na yanke bindin ita kafiyar ta san cewar akwai hukunci a kai.